Inna lillahi wa inna ilaihim raji'un. Tsohon kakakin rundunar sojan Najeriya wato Manjan Janar Rabe Abubakar ya rasu a hannun 'yan bindiga. Ɗaya daga cikin dangin matar Manjo Janar Rabe ya ce harbin maciji ne ya yi sanadiyar ajalinsa a sakamakon rashin lafiyar da yake fama da ita. Kwamishinan Tsaron Jihar Katsina Dr. Nasiru Ma'azu Dan Musa shi ne ya tabbatarwa da manema labarai rasuwar hakan a yanzu. Inda ya ce ba a kai ga ɗauko gawar ba amma ana nan ana shirin cewa yadda za a je a ɗauko gawar nan. Dr. Janar Rabe dama ba shi da lafiya sannan kuma ga saran maciji da ya yi a jikinsa. Inda 'yan bindigar suka ba da dama domin a ɗauko shi a je a kai shi zuwa ga asibiti domin lafiyarsa. Sai dai muna mai fatan Ubangiji Allah ya ba wa iyalansa haƙurin rashinsa sannan muna fatan Ubangiji Allah ya masa rahama. Idan wannan shine zuwanka wannan channel naka danna mun subscribe kana kaman ƙararrawa nagode kaman share. Kuna da labarin ɗaya daga cikin dattijawan da 'yan kidnapping suka kama Allah yi wa ɗaya rasuwa? Idan wannan shine zuwanka wannan channel ka danna mana subscribe kana ka danna mana ƙararrawa. Kuna da labarin ɗaya daga cikin dattijawan da 'yan kidnapping suka kama Allah yi wa ɗaya rasuwa? Bayan da suka shafa satuttuka a tsare ba tare da kulawa ba. Sun shafa shekaru masu yawa suna tare cikin aminci da zumunci. Suna raba